To masha Allah, kana ji na sarki? Ina jin ka. To matarka, tsohon matarka so ya ɗan gulumbe. Ta zo ta yi ƙarar ka nan hizba wurinmu tana son a mai da auren nan. Kuma yanzu ta ruwa ta yi tsaki ta ce auren nan wallahi ita in ba a mai shi ba to ita gaskiya tana aita ta halakar da kanta to saboda haka mu mun zannan nan. To a bari ta mutu kashin muro ba ta. A bari ta mutu. Ita ba ta tafi ajamina da ita. To tsaka ji sarki. Sai ai albe tsakanina da ita. To tsaka ji sarki in ta mutu wa haƙin ta kai za mu kama mu tsaka. Ta mutu a da ta mutu ku da kan. Ta mutu. Tsaka ji. Ni zai ji magana banza. Tsaka ji in ta mutu fa kai za mu kama tunda dai ta ruwa. A kamo ni a kama ni. Za a yi yaƙi ko wallahi ba wara. Yaƙin mi za wallahi to kun ka ce kamu na za ku na rantsi da Allah karamin yaƙi za a yi. Wallahi. To kana na rantsi da Allah. To kana ka kai shugaban hizba ne. Ni darakta ne ni wurin mataimakin shugaban wurin ne amma darakta ne mai. To ni wallahi in ba don da me wagga wayan ba wallahi ko an ce ka kira da ba a koma kira da. Ni ka san kowa ne ni ya faɗa mai ka tambaye shi. Sun muro baka. Sun muro baka. Sun muro baka. Kai ce man na hizba da sakatare sun muro baku. Niya. Kai fa muro baka. Ga nan bakin kara ka hito in kare ma haba wallahi. To shikenan to yayi to ba. Kira ka